Masu sauraro barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda mai kallo yake gani, wannan mashhurin fim da kamfanin wato Adam A. Zango Production ya gabatar da shi mai suna Asin da Asin. Fim ne wanda ya shafi labarin wato sarauta da soyayya da dai sauran wato faɗakarwa da suke a cikin fim ɗin, kuma fim ɗin zai ɗau hankali sosai a cikin tsarin series da ake tafiyar da shi a halin yanzu, domin kuwa ya ƙunshi manyan 'yan wasa kamar shi kansa jagoran fim ɗin wato Adam A. Zango da kuma matashin da yake tashi a harkar series wanda series ya ɗaga shi, wanda shine ake kira da Abale, shi ma yana ciki. Sai kuma Baba ɗan Audu kamar yadda kuka sani wato Rikadawa, shi ma yana cikin wannan fim. Sai kuma wannan tsohon jarumi wato mai suna Adam M. Adam, shi ma yana nan a cikin wannan fim. Sai kuma Magaji Mujinyawa wanda shi ma ba ƙaramin ɗan wasa ba ne. Sai ga wani matashi mai suna Jamilu Adamu Kucila wanda shi ma tsohon jarumi ne. Sai kuma Al-Amin Buhari, shi ma ba sai na faɗa ba, kun san cewa tsohon jarumi ne. Sai kuma Zainab Indomi da ita ma tsohuwar jaruma ce, da kuma a manyan mata akwai Maryam CTV da dai sauransu. Sai kuma wanda ya fito sarauta a ciki shine babban malamin nan na Kannywood, wanda ko banza ka sha hadisai da ayoyi a hannunsa. Sai kuma ga wasu jarumai kamar irin su Junaidiya ta cikin shirin wato Gidan Badamasi, ita ma ta taka rawa a cikin shirin da dai sauransu. Sauraro kar a baka labari, ka garzaya YouTube channel ɗinsu mai suna Adam A. Zango Production domin kashe kwarkwatar idanka da kuma kallon wannan sabon series ɗinsa mai suna Asin da Asin. Kada ka manta da sunan Asin da Asin.